Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa da abokanan arziki. Sunana Aminu Lawan Dumbulin, ko kuma in ce Aminu Dumbulin kamar yadda mafi akasarin mutane suka fi sani. Na yi wannan guntun bidiyo ne saboda in dakatar da cece-kucen da na ga suna ta faruwa a cikin social media, Instagram, Facebook da sauransu. Ni ne Aminu Dumbulin, mawaƙin Kwankwasiya, wanda mutane suke ta cece-kuce a kaina akan cewa wasu suna na bar tafiyar Kwankwasiya, wasu kuma suna cewa ban batta ba, ina cikinta. So na yi wannan bidiyo ne saboda in cire wa mutane wasu wasi akan wannan ƙalubalai da cece kuce da ake yi a kaina. Gaskiya ne, na tabbatar da cewa duk wani wanda yake a cikin tafiyar Kwankwasiya da ma waɗanda ba su a cikin tafiyar Kwankwasiya sun san da cewa iya bakin gwargwado na yi iya bakin na kokari don ganin cewa na ba da gudunmawa a cikin wannan tafiya ta Kwankwasiya. Na ba da gudunmawa ta hanyar waƙoƙi daban-daban, kamar irin su tashi bacci kasa, kamar irin su ga zaki mace abokan gaba, kamar irin su mahadi zai bayyana, kamar irin su rugum da rugum sai tsawa, kamar irin su mu makafi ne ba mu ganin kowa. So a zahirin gaskiya ina so in faɗa wa ɗaukacin masoyana da mutanen duniya cewa ni Aminu Dumbulin na fita daga tafiyar mai daraja sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ta Kwankwasiya zuwa ga tafiyar mai nasara Dr. Abdullahi Umar Ganduje gwani kadimul Islama radiyallahu ta'ala anhu, karkashin mai alfarma Dauda Kahutu Rarara. Ina bawa waɗanda wannan bayanai na wasu ka ɓata wa rai haƙuri,